akwai wani ƙauye mai suna Wari. A cikin wannan ƙauye akwai wani daji mai girma sosai, wanda a cikin wannan dajin akwai wata fatalwa wacce take rayuwa. Idan har ka shiga cikin wannan dajin ba tare da izini ba, to tabbas za ka maƙale na har abada a cikin wannan dajin. Ita wannan fatalwa ta kasance tana mai addabar cikin wannan gari da kuma ma wannan ƙauye, saboda ta mallake komai, dukkan wani abu da ya kasance na ɗan adam ne, to ta je ta mallake shi, haɗa da kayan gona da kuma cikin gonakin da abubuwan da aka shuka a cikin wannan gonakai. Wannan ƙauye ya shiga matsananciyar rayuwa, musamman ta ɓangaren yunwa, saboda babu babba babu yaro, babu wanda yunwa bata kama shi ba a cikin wannan gari, saboda wannan annoba ta fatalwa da ta shigo musu. Hatta ruwan da za su sha ma wahala yake musu, saboda akwai lokutan da in dai aka je jan ruwa a cikin rijiya, sai dai a tarar da rijiyar a ƙafe, ko kuma an jawo a tarar da jini. Haka suka dinga faɗi tashi suna shan wahala. Ruwa ya zama tamkar wani abin da ake matuƙar so a duk duniya, saboda wahalar da yake musu. A cikin wannan ƙauyen mai suna Wari akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Fatima. Fatima ta kasance yarinya ce mai matuƙar kyau, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai dai abinka da azzalumai, an samu wasu sun mata abin da har sai da ta yi sanadiyar mutuwarta. Wannan dalili ne yasa take musu fatalwa. Fatima ta kasance faran-faranci saboda kowa yana yabanta saboda irin halinta masu kyau. Sai dai akwai wasu samari guda biyu wanda sun yi matuƙar takurawa Fatima. Fatima bata san me ta yi musu a rayuwa ba. Sannan Fatima a gurin iyayenta su biyu ne, daga ita sai wani ɗan ƙaramin ƙaninta wanda bai wuce shekara 10 ba. Haka take faɗi tashi domin ganin yadda za a yi su rayu, saboda ita ce babba, dole ita ce ya kamata a ce wasu abubuwan su ringa yi. Mahaifiyar Fatima ta aiki Fatima zuwa jeji akan ta je tuyo mata itace saboda za su hura wuta su ji ɗumi. Ashe wa'annan tantirai guda biyu suna laɓe suna bin Fatima a baya. Sai da Fatima ta je tsakiyar jeji, Allah sarki rayuwa, kawai suka fito mata suka addabe ta a cikin wannan jejin. Suka ce dole sai ta ba su haɗin kai, idan kuma ba haka ba sai sun kashe ta. Allah sarki, Fatima ta yi taurin kai saboda ita 'yar gidan mutunci ce, kuma sannan tana tsare mutuncinta. Haka wa'annan samari guda biyu sun riga da sun fita ƙarfi, haka suka afka mata su biyun nan suka yi mata fyaɗe. Wannan dalili ne yasa Fatima ta haɗe zuciya ta rasu a cikin wannan jeji. Sannan kuma suka dawo cikin gari, suna gani ana ta cigiya, amma babu wanda ya ce komai. Sai dai akwai wani bawan Allah wanda ya gansu yayin da suke aikata wannan kuskure, amma yana matuƙar jin tsoron su saboda su 'ya'yan sarki ne. Haka ya zo ya samu sarki ya kawo mai wannan labari. Sarki da ke 'ya'yansa ne, sai ya sa aka kashe wancan. Akan me zai kawo munafurcin 'ya'yansa? Saboda me? Kuma ya sa fadawa su shiru kar wanda suka faɗawa. Haka aka ringa cigiyar neman Fatima. Kwatsam sai aka tsinci gawar Fatima a cikin jeji. Aka kawo ta gaban iyayenta. Sannan aka tattaro likitocin da suke cikin wannan ƙauye. Suka zo suka yi 'yan gwaje-gwajensu, suka tabbatar da cewa ƙwarai Fatima rafin ɗinta aka yi. Hakan ne ya sa ta samu bugawar zuciya har ta mutu a cikin jeji, babu wanda ya kawo mata ɗauki. Kuma sannan ta sha matuƙar wahala kafin ta rasu, saboda an yi ne ba a sa ranta ba. Ana faɗar haka, mahaifiyarta ta daka iyo, ta kama kai, ta ringa kuka, ana ba ta haƙuri, ana da haƙuri. In Allah ya yarda wanda suke wannan zalunci, Allah ba zai bar su ba, zai kwato mata haƙƙinta. Tun lokacin da aka faɗa wa ƙaninta, yaya shi Fatima, Allah ya yi mata rasuwa, da ya ruga a guje cikin daji, har yau bai dawo ba, saboda irin takaicin shi ma da ya shiga, saboda yana matuƙar son yayarsa. Sannan mahaifinta gashi ya riga da ya kawo tsufa, shi yana da tawakkali, ya yi kukan zuci, amma dai fuskar shi kamar bata nuna wani damuwa ba, amma dai yana cikin matsananciyar damuwa. Haka aka zo aka yi wa Fatima wanka, aka je aka binne ta. A cikin fadawan da aka kawo korafin cewa an gansu yayin da suke mata wannan aika-aika, wani ya fito ya faɗa wa mahaifin Fatima gaskiya kan cewa 'ya'yan sarki ne suka yi 'yarsa haka. Mahaifin Fatima ya shigar da korafi wajen 'yan sanda. 'Yan sanda sun anshi kesin, daga nan aka garzaya kotu. Da aka je kotu, dama dugari an san su ba sa jin magana, kuma za su iya aikata wa Fatima komai, saboda dama sun daɗe suna bibiyar rayuwarta. Kowa da kowa ya ba da shaidar su ne. Sannan wannan bafade da ya fito ya yi buris ya ba da gaskiya, shi ma ya faɗa cewa lokacin da aka kawo korafin an gansu suna yi wa Fatima haka, sarki ya sa an kashe wannan wanda ya kawo wannan korafi. Saboda haka shi gaskiya ya ji ba zai iya jurewa ba, shi yasa ya fito ya faɗi gaskiya. Sarki ya shiga ya fita, ya sa aka saki wayannan 'ya'yan nashi, kuma gashi duk gari an san su ne masu laifi. Wannan dalili ne ya sa Fatima ta fito
ta ringa yi wa wannan ƙauye fatalwa, sai da ta addabi kowa da yake cikin wannan ƙauye banda iyayenta. Saboda dukkan wani mugu da yake cikin wannan ƙauye sai da ta takura mai, musamman sarki. Gidan sarki sai da ya zama cewa ko kaza ba ta shiga saboda ta mallake shi. Sarki ya sa a kirawo dukkan wasu manya-manyan malamai da kuma bokaye da suke cikin wannan gari, kai hamma da na maƙotan ƙauyuka. Haka aka yi wannan taro, aka zo kowa da kowa ya zo. Aka taro aka kira wannan fatalwa, aka yi magana da ita. Ta ce ita babu wanda za ta ragawa a cikin masarauta, saboda dama can mugunta suka gada da kuma cin zalin talakawa. Wani irin abu ne ba sa yi, kuma ta yi alkawarin sai ta kashe dukkan wani wanda yake cikin wannan masarauta, amma ba za ta kashe su ba, ta ba su wahala. Sarki ya shiga ɗimuwa da kuma gadari, ya rasa ya zai yi ga zulumi da ya fada. Kuma ta ce sai ta kirawo dukkan wasu 'yan uwanta fatalwoyi da suke cikin wannan ƙauye wanda suka rasu silar adalci, saboda da su za a yi wannan yaƙi. Hankalin sarki ya ƙara tashi, fatalwa ɗaya ta gagare su, ina ga shauran fatalwoyi. Ya rasa ya zai yi. Aka taru ana ba ta haƙuri akan ta yi haƙuri. Ta ce ita fa ba ta haƙura ba. Aka ce za a yi wa iyayenta komai idan har matsalar ta iyayenta ne. Ta ce ita ba ta da matsala da iyayenta, saboda iyayenta suna cikin goshin lafiya, amma su dai dole sai ta hukunta su. Kowa sai ya gane kuskuren da ya aikata cikin wannan rayuwar da ya yi. Sannan ta ƙara da cewa dukkan ƙauyukan maƙota da suka shiga cikin wannan lamarin su ma ta shafe su. Idan har suna so su kwanta cikin ƙoshin lafiya, su tashi cikin ƙoshin lafiya, su ci abincinsu mai kyau, su sha ruwansu mai kyau, to su zare hannunsu daga cikin wannan bala'i da ya faɗo cikin wannan ƙauye, saboda suna shiga su ma ta shafe su. Sannan kowa ya fara janye jikinsa, aka bar iya wannan ƙauye. Nan fa hankalin sarki ya ƙara tashi. Gashi gaba ɗaya ƙauyen nan babu ruwa, kuma babu abinci, wasu sai dai su ci ganye. Haka aka ringa rayuwa tamkar ta dabbobi. Ta ce wannan ƙarami ne daga cikin irin horon da za ta ba wannan mutane, musamman cikin masarauta da kuma sarki da ahalinsa. Ta yi alkawarin sai ta ga bayansu, amma sai ta ba su wahala. Sarkin nan ya ce mata, ba 'ya'yana ne suka miki wannan laifi ba, ya kamata a ce su za ki hukunta, mu ina ruwanmu da kuma al'umma cikin wannan ƙauye. Ta ce lokacin da abin ya faru ba a kawo muku ƙara ba, ba a je kotu ba, me isa kuka danna lamarin kuka shiga kuka fita? Su kansu alƙalan da suka yi wannan lamari ka je ka tambaye su. Daga cikinsu na kashe wasu daga cikin iyalansu, shi ma yana nan ina gana mai azaba. Na faɗa muku babu wanda zai rayu in dai da sa hannunsa a cikin wannan lamari. Sai dai fa wannan fatalwa mai suna Fatima wacce ta rasu, duk duniya babu wanda take so sama da iyayenta da kuma wani saurayinta wanda ake kira da Mustapha. Tana matuƙar son shi, sai dai Mustapha ya tafi karatun soja. Ana shaura kwana ɗaya zai dawo. Aka taru aka yi mitin, aka ce idan har Mustapha ya dawo ya kamata a same shi akan ya yi mata magana. Aka ce to shi kenan. Tun kafin Mustapha ya dawo aka yi wa fatalwa wayo, aka tura wasu domin su je su same shi su tattauna da shi. Aka je aka samu Mustapha aka ce mai idan har ya zo don Allah ga abubuwan da zai faɗa, saboda wannan Fatima ta rasu ga abin da aka yi mata, saboda haka don Allah ya ba mu haɗin kai akan a kama ta a maida ta cikin kabarinta saboda ta addaba mutane. Aka ba Bashir labarin abin da aka aikata wa Fatima. Kawai Bashir ya fashe da hawaye, yana kuka ya ce gaskiya ba zai iya ba, gaskiya shi gwara ta hukunta ko ma wane ne a cikin wannan lamari. Nan fa iyayen Bashir suka rarrashe shi suka shawo kansa. Ya ce to shi kenan. Ranar da Bashir ya dawo, Fati ta zo mai a siffan mutum. Bashir ya riga da ya san ta mutu, amma bai nuna mata ba. Suka yi mu'amala normal. Bashir yana ɗaki yana cin abinci. Duk gidan babu wanda yake ganin Fatima sai iya Bashir. Kawai Bashir suna cikin magana kawai ya sa kuka. Ya fara kuka. Fatima ta tambaye shi me ya faru Habibi? Ya ce Fatima ki haƙuri. Da ina nan da haka bai faru da ke ba. Ta ce menene? Ya ce na so ina nan waɗannan mutane suka aikata miki haka. Da tabbas sai kin ga abin da ne musu. Ba wanda zan kyale da rai. Sannan Fatima ita ma tana fatalwan nan. Ta ce Bashir kenan. Kai a tunaninka duk zan kyale su. Babu wanda zan bari da rai. Na yi alkawari in dai a cikin masarauta yake, kuma in dai shi mugu ne a cikin wannan ƙauye. Sannan masoyin nan nata Bashir ya ce Fatima taimako ɗaya nake so ki min. So nake don Allah don Annabi iya wa'anda za ki hukunta su, amma ki ƙala mutanen wannan ƙauye. Tun ina can gari ina cikin training suka zo suka same ni, suka faɗa min labarin dukkan abin da ya faru. Don Allah don Annabi ko ba don ni ba ko don iyayenki, don Allah don Annabi ki taimaka ki ƙyale mutanen wannan ƙauye, amma wa'anda suka yi miki laifi ki tabbatar da kin hukunta su. Kawai ta sa kuka. Ta ce ai kai ka roƙa, duk abin da ka ce na ma zan ma, ni taka ce. Ta ce ka duba ka gani fa abin da suka yi mana sun raba mu ni da kai. Mun yi alƙawarin ni da kai za mu yi aure,
kuma sannan za mu tara zuri'a ta gari. Amma ka duba ka gani haka ya faru. Ya ce na sani amma don Allah ki haƙuri. Ta ce to shi kenan. Sannan ta zo aka tara gaba ɗaya malamai da kuma bokaye akan za a mai da Fatima inda ta fito. Sannan aka yi wasu addu'o'i, sannan aka yi wasu an zo za a mai da Fatima, kowa ya zo banda mutum ɗaya wato sarki. Ashe ita Fatima dama ta tama shi yana can gida saboda yana jin tsoro. Kawai ta bi shi har gida ta je ta kashe shi, sannan ta dawo. Tana dawowa aka kira masu horar fatalwa suka zo suka ƙona Fatima. Daga nan ne fa Fatima ta rasu, ba a sake jin labarin Fatima ba. Wannan ƙauye ya dawo cikin kwanciyar hankali. Tun daga wannan lokaci fa Fatima ta koya wa dukkan wani mutum da yake cikin wannan ƙauye darasi, saboda duk mai shirin mugunta a zuciyarsa daga jin labarin abin da ya faru da sarki da kuma 'ya'yansa da Fatima ta yi musu hukunci mai kyau, sai ya ji gaba ɗaya shi ba ma ya son ya zalunci a rayuwarsa. Wannan gari ya dawo cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Sannan don Allah muna buƙatar haɗin kanku akan ku ringa mana like, sannan ku ringa yi mana share, saboda bidiyoyinmu suna zuwa inda muke so. Akwai wani shiri ma da muke so za mu fara yi insha Allah, na wani labari ne mai dogon zango.